Malam mai tambaya ta farko yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yake cewa malam Allah ta'ala ya saka da alkhairi ya ji kan iyaye ya kuma sanya a mizani. Ce malam dan Allah ina da tambaya. Shin ya halatta mutum ya nemi ya ga wani bangare na tsaraicin macen da zai aura don ya sami gamsuwa kan abin da zai aura? Allah ta'ala ya saka wa malam da alkhairi ya kuma jikan iyaye. Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Addu'a ga iyaye, amin ya hayyu ya qayyum. Fatan alkhairi, amin ya hayyu ya qayyum. Idan tambayar da aka karanta yanzu ta fito fili shine yana niyyar yin aure na mace kuma yake ganin ya halatta ya kalli tsiraicinta gabanin ya aure ta? Kalmar tsiraici ta yi nauyi. Akwai hadisi a cikin sunan na imamu abu dawud da rahmatullahi alaihi, hadisi na kisan jabir radiyallahu an, hadisin ya cikin sunan na imamu abu dawud da hadisi na 1832, ya bayyana me ya halatta mutum ya kalla a jikin mace in zai aure da abun da bai halatta ba. Dogaro da wannan hadisi da kuma sharha na malamai kamar ibnu qudama alaihi rahmatullah a cikin littafin sannan mai albarka mai matukar muhimmanci na al-mughni a volume na 7 yayi magana akan wannan matsaloli din, musamman namba na 444 zuwa 445 akan hukuncin malamai na abin da ya halatta mutum ya gani a jikin mace gabanin aure da abin da shari'a ba ta yadda ya gani ba. Mafhum? Tayyib, hadisi na Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu cewa yayi idza khataba ahadukum ra'a fa in istata'a an yanzura ila ma yad'u ila nikahihi falyaf'al. Ma'anan hadisin shine idan ɗayan ku ya nemi mace sai ya samu iko, ba a ce tilas ba, sai ya samu iko na ya kalli abin da a jikinta zai iya jansa zuwa ga aurenta, to ya aikata haka. In ya samu iko na ya ga abin da zai ja shi zuwa ga aurenta sai ya ce falyaf'al. Wannan ya sa don a fahimci ma'anan hadisin Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu ke cewa na tashi yin aure, ina son wata yarinya karama, ka iya cewa mace budurwa. Ya ce sai na yi ta dabarar na ganta ba ta san na ganta ba. Da wannan malamai suka ce ya halatta in akwai da za ka saci kallonta ba da sani ba ka kalle ta. Ya ce sai na yi dabara ina yawan zuwa ina leƙa ta ina kallanta ba ta san ina ganinta ba, in za ta shiga gida ko in kaga wannan ke bayyana maka ina ya halatta ka kalla shine tana wanke-wanke ko tana shara, ai ana sanya kaya iya gwargwadon na kamala, amma kuma ba a cika sanya hijabi ko abin da ya kama da haka ba. A kishe wannan kuma yake bayyana aje a leƙa ta a banɗaki tana wanka haramun ne, don ya takaita abun zuwa ga a fili wanda jama'a na wulgawa ko a tsakiyar gida tana shara ko tana wanke-wanke ko abin da ya kama da haka. Ya ce har Allah ya taimake ni sai na ga abin da ya ja ni zuwa ga aurenta kuma sai na aure ta. Wannan ya sa malamai suka yi ta ƙara wa juna ilimi. Dukkan masabobin nan guda hudu da suka shahara masu albarka suna da maganganu a kai. In muka dauki masabar malikiya wanda ta fi shahara a wurarenmu, a fahimtar malikiya mutum zai iya kallon fiskarta gaba ɗaya, zai iya kallon tafin hannuwanta, sannan in ya samu iko zai iya ganin tsintsiyar hannunta. Sun ce za ka iya ganin fiska da hannu da tsintsiyar hannu. A shi kenan ya halatta a tana wanke-wanke da riga mai gajeren hannu sai ka ga tsintsiyar hannu. Amfanin ganin fiska shi yake ba da saƙon yaya kyanta yake, saboda fuska ta fi bayyana kyau. Sai kuma tsintsiyar hannun shi zai bayyana maka shin mai ƙiba ce ko siririya ne. Mun fahimci wannan da kyau? A nan ake gane kaurin mace mai ƙiba ce ko siririya. Tsawonta kuma baka bukata, saboda ko a cikin hijabi take kana iya gane tsawon. So dama abin da ake so a gane kyan da kuma da launin fatan, sannan da kaurin ko siraranta. So fiska da hannu da tsintsiyar in muka dauki shafi'iyya su suna da fahimtar
ya halatta mutum zai iya kallonta ba tare da ta saka zuwa ƙasa. Kaga anan zaka ga fiskanta, zaka ga hannunta, zaka iya gane tsawonta da fiskanta da ƙibanta. Idan muka ɗauki Hanafiya, su suna da fahimta mutum zai iya ganin fiska da hannu har da wuyanta. Wuya ana iya kallo. Saboda mai dalili, ayin ka duba hadisin Jabir, duk wanda suna iya shiga lokacin da ake wanke-wanke ko shara. Shi yasa idan muka duba kaman Ibn Qudama alaihi rahmatullah cikin Al-Mughni volume na 7 din a shafi na 454 a karkashin matsalar sai ce a takaice talhisi ana iya kallon fiska da wuya da tafin hannu da kuma tsintsiyar hannu, ana iya kallon kafarta kamar yadda fahimta na shafi'iyya da hanafiya duka sun ce kafa ma ana iya kallo. In aka kalli hatta wajen da ake wankewa na alwala ko kwabrinta duka yayi, in dai kallo ne na bukatan a aure ta, wannan shine halatta. Kuma bayan nan ana iya kallonta ko da ba a nemi izininta ba, in dai a iya wannan wurin yake banta. Baya ga haka kuma wannan bai halatta kuma in zaka kalla sai ya zama daga kai sai ita ba, irin yanzu yadda ake hira a buɗe falo da AC a ɗauko matashi a ɗauko budurwa a ajiye su suna hira. Har ga Allah matukar shi ba mala'ika ba ne, kuma ita ba mala'ikiya ba ce, sai an samu jarrabawa ko ƙarama ko babba. Girman jarrabawan ya ta'allaka da girman imaninsu, amma dole za a samu jarrabawa. Shi yasa shari'a ta karantar da in zai zo ya ganta ko ya yi magana da ita a samu wani yaro mai ɗan dabara a wurin, wanda an ba shi minti ma ba za a ɗauki hankalinsa ba. Ya zama dai akallan an ce ko ma gida zai ce baba ta ce in zauna, ko dadi ya ce kada na fita. Yawwa zamani ya sa yanzu kana iya saka CCTV, sai ka kasa kamera a ɗaki kana kallo baka jin jawabi, kana kallon me ake. Kuma duk wajen da kowa ya ɗaga ido ya ga katon kamera da screen a wurin, ai zai kaffa. Haihuwan 'ya'ya amana ce, in Allah ya bayar dole a kiyaye, a zauna da su lafiya. Hadisai da dama sun bayyana in ka hidima wa 'ya'ya mata biyu, ka aurar da su da tarbiyya ta addini, makomarka aljanna. So duk wani abin da ake faɗan a nemi aljanna ne, so sai a dage a ɗauki waɗannan matakai insha Allah ta'ala. A fahimta irin na zahiriya, wannan fahimta buɗe ta ƙofa ce ta ɓarna mai girma, shi yasa ba buƙatar na yi magana a kanta. Mu yi haƙuri mu takaita a nan, saboda society mu ba a ma buɗe ƙofan ɓarna ba, mutane suna buɗewa da sarrai, balle kuma a yi garaje a buɗe, to aka buɗe to kuma sai a shiga uku. Allah ta'ala ya kare mu. Mu tsaya akan waɗannan fahimtu na almazahib al'arba'a, dogaro da wannan hadisi na sunan na Imamu Abu Dawud, da hadisi da nawa banda 400 a ramma, wancan mughni ne baka gane ba a ramma. Na Allah ya maka albarka, hadisi na 1000 na kira shi daman na gwada ku ne, a rika kiyayewa don Allah please, a rika kiyaye. Inda kana matashi baka ma ce fa ne, ya dace duk abin da ka ji sau ɗaya ka haddace shi, har ga Allah haka ya dace. Inda ka ji shi a haba lokacin ma ka tuna mana lokacin da babu aure, ai tilawar ta fi zama ba ka da hidima, ba biyan kuɗin makaranta, ba biyan kuɗin wuta, ba biyan kuɗin ruwa, ba wani wanda zai zo da safe ta da kai, ba mai maka text message da wata bukata, ai baka da wata matsala. Ta ya dace abubuwan nan a rika kiyaye su. Allah shi samu wanye lafiya, wallahu ta'ala alam. Na'am.